Kana ji? Yaron malam. Waya garin nan ne. Gama wani ka san kullun gama wani inda akwai ma tare da kai. Ba zai fayi wani dawo garin nan ba fa na da man aluta fa ina da kowa. Aba. Kwallon to ko gidajen makota bara haura ba. Ake so gaska. Ka gane ko? Ni abin da ya dawo da ni garin nan ka gane ba wani yani wani kowa ba sai ya jira. Dole su jira dole akan me suke dole su jira ai sun jira ai faro akan me suke shiru mana yake ciki ne duk wata kala da ta zo wucewa unguwan nan alaji sai da sani na fa sai da sani na fa wallahi ba wannan da zo daga binni bane ai da garin nan dai ashe kowa inda ga dama yake yi wallahi yan kuma gashi daukan wanka take a garin nan ta fita canje garin nan ai mu san kana ciki ba fes za ga da komai ta mana yana ina magana to ba gabawa ne gaba san dole a mishi aikin shi ba ke jira nan ke baki ba hankali ba ana gidan mu ne yake magana dan malam jikan malam ran gidan malamai na kai wa kike arara shigan mata shi shigan muje ye ba ki na tsawa ne ye kai dan uwarka na ce ka da ke ta ne ba cewa ne ka ce ka zo min da ita kawai ba iyali na zaka da ka wallahi kallon soyayya take ba zai kalle ni ba wuya dan burge ni dama ina ta neman ran da zamu haɗe ni da ke sai gashi yau Allah ya yi ina son ki auren ki kawai ni zan yi dama ni aure na zo ya kauyen nan iya wuya to ku dan je mu dan sasanta ku dan jira ni a gefe mana to ai ga awana amma ta ya ne wallahi ki hakuri da wancan dan jamu din fa dan wasa cewa ne kawai je tawo da ke suka je suna marin ki amma dan wasa kanki da mun ne fa ba kya so na ne ya ina magana kina wani ba kya so na ne okay wannan wayan naki za su sai miki wani ne ko dai kawai a baki wannan din ne kawai ni dai ka bani waya a gwara sai miki wani wallahi canza miki waya za a yi akan me da ake zo ki dinga amfani da irin wannan wayan za sai miki iPhone ko ba ki san iPhone wala ganin ki ne kika burge ni kawai na jikin shiga cikin raina na ce ma dan jamu to mun da ke wannan gwa kike ne wallahi ya ne ina magana ki daga murya mana na zuwa zan ce ina nema ka ce beauty wallahi beauty kina da kyau fa ba wani abu to beauty ki je kawai za a zo miki da iPhone ka bani waya na ce ki wuce kina mun magana ba za ki sa ta bane koya ne